da magana kenan. Wani sako ne Malam Ibrahim, wani labari ne kai. Wai wata malama ce take ba da darasi ga mata a masallaci. Ta ce da su ya zama dole ga mace ta gari ta taimaka wa mijinta wajen raya sunna ƙarin aure. Don koyi da fiyayyen halitta. Bayan gama karatun malama ta taso sai ga wata daga cikin ɗaliban ta taso ta rungume ta. Ta ce Allah ya ƙara basira malama. Da na san haka ke da fahimta da ban ɓoye miki ba. Suna na Manahil. Shekara 4 kenan ina auren mijinki na kasa faɗa miki. Kawai sai malama ta zube a ƙasa. Aka ɗauke ta sai asibiti. Likita ya yi ƙoƙari ta farfaɗo. Sai ga Manahil a kanta tana murmushi ta ce, wallahi a rayuwata ban taɓa ganin mijinki ba. Ina baki shawara idan zaki nasiha ki rinka yi akan abin da kika. Ku dai kasance da wannan tasha ta mai suna Alehus. Sannan kuma ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen masu zuwa nan gaba.